alaikum yan uwa. Lalla da wani sallama ka ba sallama ba ka ba kawai dan ma dai aminci ka nuna mana ka gane wannan Allah ya ka dan shi ya samu kai mu ba wata ba ya ski Allah ce mai kime gida Sai ma. Wai yaski bulan nawa na baka ne a cikin yayin mashin din nan lawo. mai gida bulet bakwai ne suka rage Kai fita ba bulan bakwai da baka ba. Jagwa. Bulan nawa na ba yaski a cikin mashin din nan ne. bulet guda 8 ne suka rage mana mai gida Ka ji dan gari. Bulan 8 na baka na ka sa mana bulan ɗaya. mai gida kawanta dan arere ta da ya shiga gonar mu muka dirje shi da bulet daya ba da ruwa normal da ya yi kai na da su waje ba nan aje ba kai fa kawa na gai subhan ina zuwa da Allah ina zuwa afwan da Allah afwan ina zuwa afwan da Allah tafaddal ya aiki tafaddal da ku manyan mutane kyauta ne kana da bukata ne ana yafi ana gode ai Allah jikin ido na kare mu sake guda muka ce ba mun cuce ai na alhamdulillah ba ku mushkila kyauta ne ba ku mushkila alhamdulillah ما شاء الله ما في مشكله تفضل الحمد لله bulan bakwai so ake su dawo shida a kaina duniya da lahiya na yafe muku uga sai an jima